idan kika zo dan girman Allah wannan daraja da kima da na kirga na ya mace, yaushe zaki jawa iyayenki da al'umman musulmi abun kunya? Yaushe ba za ki ji kunyan tsayuwa a gaban ubangijin da ya hallace ki ba? Ya baki amanan ido, ya baki amanan hannu, ya baki amanan kunne, ya baki amanan al'auran ki, jikin ki karkafa amana ne. Amanan kuma zaki mai da su. Akwai ranan da wannan jikin ɗaya bayan ɗaya za su yi shaida a gaban Allah subhanahu wataala. Yana zuwa. Ba kya jin tsoron ranan da zaki game da Allah a zo al'auran ki ya dinga bada shaida a kanki, kin yi madugo, al'aura ya bada shaida a kanki, kin yi zina, kin yi kaza, ƴaƴanki su zo su kai ki ƙara gaban Allah, kin cuce su. Kuna nan kuna nursing. Mun sa akwai stem cell ko? Akwai stem cell na dan adam. Stem cell Islamically ya nuna mana cewa stem cell idan har aka yi zina da shi wallahi baya fita. Malamai sun yi research, kika kuskura kika yi zina, wannan stem cell din na ɗa namiji yana manne da ke a jikinki. Shi yasa duk macen da ta yi zina ta cuci ƴaƴanta cuta na ƙarshe. Wallahi ta cuci ƴaƴanta cuta na ƙarshe. Wayannan ƴaƴan lokacin za a zo wata fa za ta yi zina da maza 10, wata 20, wata 30, wata bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba. Bata san adadin mazan da ta yi zina da su ba, kwata bata sani ba, wallahi bata sani ba. A je kuma sai an zo za a yi aure kiga tana cewa wai an miki fyaɗe, an miki kaza, a gyara ki, a yi kaza. An ba da labari wasu turawa sun taba zuwa sun zo sun yi wani research. Turawa suka zo suka yi research suka ce me yasa musulmai idan kaman auren su ya mutu sai sun yi wannan jini uku? Me yasa? Idan wanda ba ta jini sai ta yi wata 3. Idan wacce kuma a ce yau mijinta misali a ce yau mijinta ya rasu ya bata da ciki sai ta aihu. Me yasa? Muna ganewa me yasa? Ko ba mu gani ba? Mu duba a musulunci idan har mace za ta zauna a gidan miji ta yi wata 6 idan ta haifa sai a ce shari'a ya ba wa mijin ɗa. Menene? Ba a so a wulakanta ɗan. Muna ganewa saboda kiɗa yana da kima da daraja. Ai Allah ne da kansa yace almal wal banun yace zinatul hayatid duniya, da ƴaƴa yace ado ne, kawa ne na duniya. Haka ne? Kawa ne na duniya. Sannan ya sake cewa ƴaƴa kuma fitina ne. ƴaƴa fitina ne. Now a cikin duk wannan abin da kika yi, now wannan stem cell da muke magana sai suka yi research, sai suka samu wata yarinya suka ajiye yarinyan. Wannan yarinyar da suka ajiye ta aurenta ya mutu, suka gwada wannan stem cell suka same shi yana nan intact. Sai ta jinin farko da aka sake gwada sai aka ga ya dropping to type something, aka gwada aka sake ga ya dropping, aka gwada sai aka samu kwata-kwata ya clear, mahaifanta is cleared for another husband. Banda auren musulunci ba za ki samu wannan ba. Idan kina so ku nasu sai ku je ku gwada, ku gwada ku ga irin baiwa da hikima irin na musulunci, ku ga baiwa da hikima irin na musulunci, ku gani. Ke kuma sai kika ce a'a wannan bai miki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa a duniya ga baki ɗaya abubuwa guda 3 ne halaka duniya. Abubuwa guda 3 ne halaka duniya, wanda shi ne yake jami kike zubar da wannan mutuncin ki da kimar ki da darajar ki zo wallahi ko kin ji ko sun so a ko ranar da kike so ki nadama, dole sai kin yi nadama. Ba abinda wani zai baki ki zubar mutuncin ki jawa yaran ki lalacewa. Babu shi ba a yi shi ba. Muna ganewa? Na abubuwan nan guda 3 shine na farko girman kai, na biyu kwaɗayi, na 3 hasada. Wayannan abubuwa guda 3 su suka halaka duniya, suka halaka kowa. Shi yake sa mutum ya lalace. Shedan me ya fitar da shi daga aljanna? Ba girman kai ba. Duk wacce take da girman kai tana ne dangi daga cikin shedan. Me yasa? Da yawa za a zo student za su muna da almajirai student da yawa. Haka ne suna nan, akwai wanda za su zo da ba a ganki kiran abin da ba daidai ba, a miki magana kiran ki za a yi a boye. Wannan fa ba ɗabi'a na gari ba. Ce no it's my body. I have my freedom, leave me alone. You cannot dictate for me, please leave me alone. You have your life to live, I have my life to live. Besides, you are not my mother, you are already my father. Leave me alone. Ba ka ake yi ba? Haka ne a zo gaban ki kina kallo a nan gurin, a zo a dauke ta a mota, wani gardi mai wari ya zo ya dauke ta a mota saboda kwadayi. Shine na biyu. Mun yi magana kwadayi ko? Kwadayi yasa Annabi Adam da shedan ya kwadaita masa zama mala'ika. Shine ya kwadaita masa, shine ya ci ganyen bishiya. Ba kwadayi bane? Ba shedan bane? Na 3 hasada. Ƴaƴan Annabi Adam, Habila da Kabila sun yi baiko aka karba na ɗaya ba a karba ɗaya ba. Me ya faru? Shedan ya sake zuwa da dutse da tsuntsu, ya bubbuga ya koya masa yadda ake kisa, ya kashe dan uwan shi. Ba shi ne ba? Ko ba shi ne ba? Yau ba kwaɗayin ba da yake kai ki ɗakin saurayi akan naira 200 a siya miki suya a sa miki magani a kwalban Coca-Cola ki kwanta. Maza 1000 su yake tashi. Wallahi mun gare. Kwaɗayi. Ba ka bane? Me ya kai ki?
yar kwaɗayi me ya kai ki? Idan yau kin ji tsoron Allah kin rike garin da iyayenki suka baki, wallahi wata za ta zo makaranta ne da kanzan nan ya fi miki alkhairi. Baki san albarkan da yake cikin jikinki ba, baki sani ba, baki san wa zaki aura ba, baki san wa zaki aura ba. Ke kin san wane ne? Baki san ke wace ce ba ma tukunna. Ki ta addu'a, ke da ake koya miki azkar, aka koya miki sallah, aka koya miki abubuwan da zai taimake ki a rayuwa, ki baki ba. Muna ganewa? Now wa'annan yaya a gurguje na san yanzu ana magarba da wuri. Na wa'annan yayan da muke magana, idan zaki aure ki tabbatar da kin samu miji na gari. Idan zaki aure mun yi shimfiɗa, iya shimfiɗa da ya kamata ya taimake mu. Haka ne, wannan ya nuna mana cewa mahaifa mai datti baya ɗaukan yawo mai nagarta kenan. Haka ne ko? Mahaifa mai datti baya ɗaukan ɗa mai nagarta. Dole a samu matsala, dole a samu matsala. Da aka miki tarbiyyar nan kika taso aka kawo ki makaranta, ke bar mu faɗa miki wallahi idan ke mace ne wanda aka buɗe ta a leda, aka jaga ta a leda, ki je ki ga irin alfarma da gangan da zaki, duk iskanci da ɗan namiji zai tuna wata ran bai same ki yar iska ba. Ko ba komi kina bangan ki, kina daga kafada, wallahi an keta ki a leda. Allah, daga kafada kina ji, wallahi ƴaƴanki kina gode wa Allah subhanahu wataala, baki tozarta su ba, wallahi baki tozarta ƴaƴanki ba, baki wulakanta su ba. To aka zo irin mijin da zaki aura, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, yace mana idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, yace fazawwijuhu illa, sai yace takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, sai ku nema mai addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku nema mai ilimi. Kun ji ya ce ba nema mai ilimi, cewa yi mai addini, domin akwai bambanci mai ilimi da mai addini. Muna ganewa? Akwai bambanci mai ilimi da mai addini. Mai ilimi shine wanda ya tara ilimin amma babu Allah a ciki, babu ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, zai iya yin komai da ya gana, ma yana kafafa da wannan ilimin. Mai addini shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana kokarin kare hakkin Allah da na ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai iya kashe kuda ba balle dan adam, ya san darajar mutum, ya san kimarsa, ya san martabarsa. Sannan yana da hulk, kamar yadda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam innaka la ala khulqin azim. Ko hulk shine dan adam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam malamai suka tantance da ki aure namiji mai addini ba shi da hulk, warakin aure namiji mai hulk ba shi da addini, domin idan aka masa nasiha yana da kankan da kai zai iya neman ilimi. Amma wanda yake da ilimi ba shi da hulk, ko mika fafa da girman kai zai shiga mashi ba zai iya ba, ba zai taba iya ba. So hulk is very important, is very very important. Mun ga wannan mutumin da annabi sallallahu alaihi wasallam kira shi ya shiga masallaci, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna. Da ya shigo zuwa daga farko, another different time ya sake shigo, ya ce yanzu za ku ga dan aljanna twice, thrice ya sake gani. Wannan sahabin ya ce bari in bi shi gidan shi, je ga meye ne yake yi a gidan shi. Aka kira shi dan aljanna har so uku, ya bi shi gida, suka kwana daki daya, yana dan lallega da daddare zai ga kiyamul laili, babu kiyamul laili. Safe ya gare malam bismillah za a ci breakfast, aka wata yi breakfast. Abin duniya da me shi, aka yi kwana daya, aka yi biyu, aka yi uku, sai ce kai ni wannan abu ya dame ni. So uku annabi sallallahu alaihi wasallam ke kiran ka dan aljanna, so uku yace wani, yace kai ne, so uku yace ka zauna da ni, kaga bana kiyamul laili, yace ka zauna da ni, kaga dai ba azumin nafila nake ba, yace shine ni ma abin da nake tambaya. Sai ce to watakila saboda wannan halayya na wani, yace ban taba kwana da wani a zuciya ba. Duk wanda yake kwana da wani a zuciya zai hasada, duk wanda yake kwana da wani a zuciya tabbas wallahi zaka same shi da hasada, domin zai ta kullawa, shedan zai ta zuwa maka yana kullawa me zaka masa, ta yaya zaka yi by hook or by crook. Mun gane? So irin waɗannan mutanen annabi sallallahu alaihi wasallam yace mu aura, idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu fazawwijuhum. Sai ce illa, yace takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ba a yi aure yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron kasa. Muna ganewa? Cuta da fasadi a doron kasa. Now kin zo zaki aure, da kika zo aka zaba miki miji na gari, an yi bincike a kansa, ran da ya zo ba fa kwado a titi ba ya danne ki a tina, rantse miki da Allah gwara ki mutu da mutuncin ki da kimar ki kwanta ki mutu da mutuncin ki da kimar ki, yafi a dauke ki a je yau a je a ce wa kin zo kina neman miji by hook or by crook. Da wannan nake jan hankalin iyaye mata da maza, Allah ne yake bada miji ba mutum ba, Allah ubangiji shi yake bada miji ba mutum ba. Duk yadda yar uwarki wata rana zaki samu kannanki uku sun yi aure, wallahi kina nan baki ba, sai ki hakuri ki juriya, Allah ya baki nagari. Guda nawa aka sa aure a garin nan, a nan garin ba wani gari ba, a nan garin a sa aure ranan walima ta fada tarsu, an sa wata saura sati daya a hanyar azare ce accident ta mutu, banda wanda za a kirga. Haka ne ko? Amma wa ya gaya miki cewa in kika irge mutuncin kanki da kiman kanki da darajar kanki har kika mutu Allah ba zai baki aljanna ba? Wa ya gaya miki?
babu wanda ya gaya miki. So idan kika zo aka zo nema sai ki je, shi yasa ko hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, haka Allah ya ce wanda suka sani da wanda ba sani ba su daidai ba su taɓa yin daidai ba. Sai ki nema ya ake nema musulunci. Akwai malamai maza akwai malamai mata. Wani ya ce yana so na, ya tare ni a hanya, naga ana cewa mutumin kirki ne kaza waye me zan yi malama? Sai a baki shawara, tura shi gidanku. Ya gidanku yake ba kowa bane zaki ga a ce let them have the time, let them understand each other. How are you going to understand each other outside? Well, at the end of the day, the devil will be in between. How are you going to understand each other with somebody you see every day, with somebody that mares you every day, and outside the bunk, outside the wall? Today is a different story. The next time is going to be a different story. If he happens to be in your home, you happen to be in your house, definitely you have strategy in your home. Haka ne, kuna da tsari a gidanku, kuna da tsari. Ran da aka zo za ku hira da shi misali, amma wani ya zo kaza ya je dama sai da ya bincike akan ki tukunna, ya san ke wace ce, shi ma za a yi bincike akan sa. Idan baba ya tabbata da cewa bincike ya tabbata cewa mutumin kirki ne, shikenan sai ya zo. Kuma barin gaya miki, kar ki je try your luck. Kar ki marriage in try your luck, please don't do try your luck marriage. Kuna kallo na ba ku san try your luck ba, kuna son ku san try your luck? Try your luck shine ya zo kawai wai na first year university ya ganki yana son ke kama ki aje ki shekara 10. Don't do try your luck marriage. Ba wani try your luck. Try your luck ya zo ya dame ki, ya hana samari zuwa ga kishin ƙarya ba su da kosisi, ya dame ki. Yau ya zo gobe ya zo jibi ya zo ya dame ki, sai ya gama makaranta kin sha zama shekara 10 ke yar amana, sai ya zo ya ce wallahi I don't even know how to start, I don't know what to tell you, I don't know how to start. Uncle ina ne yassa an bani kaza. Kin masa tsufa, wallahi kin masa tsufa, ba zai iya ba. Mun gane. Don't do try your luck marriage. Try your luck. Karki try your luck. Ki kama kanki, wallahi mutuncin kanki da ikon Allah zai kama ki mijin aure na gari. Muna ganewa. An yi wannan, an je an yi biki dama kullun kina addu'a, ya Allah ina roƙonka ka bani mijin aure na gari, mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda zan yi alfahari da shi, ƴaƴansa su yi alfahari da shi, dangina da danginsa su yi alfahari da shi. Allah na roƙe ka sa miji ne wanda zan yi alfahari da shi daga duniya har lahira. Kina ta roƙon Allah, ya Allah ka jibanci al'amari na, abinda nake yi ba daidai ba Allah ka yafe mu. Kina ta ƙoƙarin tattara kanki, kina ƙoƙari. Haka ne, from nowhere Allah zai turo wani da baki sani ba wallahi a haɗa ki da shi. Sai a ce yarinya na mutumiyar ki baki ma wahala ba, sai a kawo miki mijin aure. Muna ganewa. Idan aka zo aka yi auren, sai ki kula da kyau. Duk abin da Allah ya sa shi na halacci wani lokacin da aka zo relationship din, sai ki kula. Ranar farko an yadda wannan, malamai sun yi itifaki akan wannan, an yadda cewa idan an ba shi izini a gidanku, an yadda an yi bincike an ba shi izini, to ranar da zai zo gidanku na farko, sai ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. An yadda. Muna ganewa. Ki sa kaya da zai nuna shape ɗinki. A dan gaban ki dan daidai, dan bayan ki dan daidai, su skirt ne kowa da zai nuna shape, banda cuci. Mun gane. Kar ki masa cuci. Muna ganewa. Banda cuci. Magana na gaskiya. Domin ku samu ne sana faɗa haka ne, na ike su ya fi a girga. Yana zuwa neman ta samu brazier mai foam, ta danna, wallahi ne kesin nan. Ta danna brazier mai foam, tana ta fama aka yi aure. Da an daura aure yayi wura da daddare kawai ta kirji flat. Allah kirji flat kirji. Sai ita ba ta don Allah ka rufa mun asiri. Muna ganewa. Ta fara atakbir. Don Allah ka rufa musu, ya ce ba mu gara rufa asiri, ne ma ki rufa mun asiri. Sai ya kira da waya, sai na ce masa to ya kai ta asibiti, watakila ta samu problem na hormones ne, a kai ta watakila za a iya boosting ko ba za a iya boosting ba, a je a gani. Sai ce malama ba zan ba da wani wahala ba, sakanta zan yi. Ce ba miki ƙarya ba ni da wani lokaci, yadda nake son nono ba zan iya ba. Ya bata red card ta tafi. Me ya faru? Idan wanda yake son ki ne daga ki faɗa gaskiya. Mun gane inda problem ɗin yake. Kin je yanzu ana phone store ko phone store ake kira ne, ki komi skirt ɗinki kin sa a cuci, sai an zuwa samu matsala. A sha kike kaman one, ki fito one ɗinki. In ya ga zai iya abincin wani guban wani. Haka ne, bayan kun zo yana neman ki, an zo mutunci, kin sa abin da zaki, kin riga kin san genotype ɗinki, duk tests da ake dama ke nurse ne. Amma akwai nurses da yawa da ba san me suke yi ba. Da yawa suna da, ba dai wasu makaranta kawai suke yi ba. Da yawa za a samu ba san ma genotype ɗin sun ba. Ko ba ka bane? Da yawa mana. Ko ba a samu?
sai an zo baki san blood group ba, baki san komai ba, to kina da shi intact. Idan ya zo ya je ya nemo ya kawo tukuna, kana zuwa samu matsala an juma. Blood group ina kaza kaza. Tell him, ki gaya masa standard of your education, ki gaya masa. Muna ganewa. Sunana Juwairiyya Usman Sulaiman, ni yar gari kaza ne, an haife ni a wuri kaza, na yi makarantar addini zuwa kaza, na yi na boko zuwa kaza. Abin da yake bani haushi a rayuwa shine kaza. Introduce yourself, gaya masa. Idan ya fahimci cewa wura akwai matsala, fa guduwa zai, ko ba zai gudu ba, wallahi guduwa zai. Idan ya fahimci akwai wura ana tafaka, kar ki bari ya fara jowa I love your ring, what a beautiful ring. Kira really don't do that. Muna ganewa, don't do that. Muna ganewa. Tsari kuma da zaki, lokacin da ya kamata ya zo a matsayinsa, lokacin da ya kamata a sa lokacin hira na mutunci. An zo in za a yi bikinki, ki tabbatar da a yi bikinki da musulunci, a yi bikinki wanda sunna ya tanadar, biki mai mutunci mai kima. Kar ki je kin sa nan duka a bude, kin kama hanya ana taba ki, kin sa faraci na zago, kin sa gashi yana wul nan an aske yana wul kina ta fama, ana tafiya dan a nuna ki a Instagram. Yana nan, just meet my wife, na sai a baki hannu, maki mika hannu, wasu zo daga turai, kina mika hannu. Wayannan su suke wa yaran illa. Muna ganewa. A zo mala'iku suna tsine wa auren saboda abubuwa da aka yi. Wani auren za a yi sai har giya ana sha a reception ba, haka ne, a shasha giya. Abin da yake bani mamaki shine we have students from eastern part of the country and southern part of the country here, right here with us. Abin da zai baki mamaki shine suna manta da wannan kalmar ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai kiji, we in the east, we don't act like that. We are not into extremists. We are not extremists, you know. You can just shake your boyfriend, hug him. You can do like that. Angels ma haka suke ai. Yan Kaduna. Haka ne, ba ma so a faɗa ko magana na Allah da Annabi. Muna magana ne na Allah da Annabi. An yi magana ɗaya biyu, wallahi billahi na daɗe ban ga gari irin Jos masu ilimin addini da Kaduna ba. Amma wallahi sai ki ga yarinya kina ganin ta wata iri, na rantse miki da Allah ma da ciyan Qur'ani ne. Wallahi yan Jos da Kaduna nan kin ga su, amma abin da zai baki mamaki sai ki ga kuma the other way round. Wani rana in ana maganar wayewa sai su ce to yanzu muna maganar Allah ne da manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna gane wannan. Idan zaki biki a kira ki yar kauye, dama duk wacce ta ji tsoron Allah yar kauye ce. Duk wacce ta ji tsoron Allah za a ganta kaman wawiya, ganta kaman yar kauye. Dalili ba kiya so ki saba wa Allah. A gidanku abin da zai baki mamaki shine sai ki ga yan da'awa, kina da'awa an zo bikinki sai ki ji abu na kwana daya, ayyar mama na ne tace ayi. Wala kwana daya sai ki je ki mutu a wurin. Aka zo aka yi aure, sai ki bi yadda aka ce. Kin zo zaki fita daga gidanku, an daura miki aure, ki yi sallah, kin yi alwala daga gidanku zaki fita, ki sallah raka'a. wal malaikati min khifati. Ayi addu'an fawa mana. A takbir. Me ake cewa? Me? Wal malaikati min khifati. Haka ne? Yusabbihuna ra'd bihamdihi wal malaikatu min khifati. Muna ganewa haka ake ba wayo Allah. Wannan abu sai da ya fashe fas. Sosai. Muna gane a takbir. Wannan iko na Ubangiji kuna gani yanzu tsawa ce wannan yanzu shigar da aka rikice wayo Allah, amma za ki je ki zina ku ga
ayan Allah ya shirye mu ya yaye mana. A ce mace mai mutunci zaki je ki duba tsawa ce kawai yanzu kamar rikice haka ne to ikon Allah karfin ikon Rabbul Izzati yafi karfin wannan. Time yayi ko muna gani wai 50 minutes wai time din ku yayi muna gani abin da nake so in kai barin London. Idan zaki zo zaki aure muna ganewa lokacin da aka kai ki aka yi biki yanda ya kamata a kai sai aka kai ki gidan auren ki da aka kai ki gidan auren ki dan ina magana nace zaki sallah raka'a biyu sa'an da raka'a biyu da zaki a gidan ku da kika yi alwalan nan muna gane mun san in mutum yana da alwala ai zai sallah raka'a biyu ko haka ne ko Allah na kankare masa zulubai yana sallah raka'a biyu sai ki duba wannan opportunity saboda ki fita daga gidan ku da alwala ki raka'a biyu nan idan kika raka'a biyu wannan sujadar da zaki na gode wa ubangiji da ya kawo ranar auren ki baki zina ba baki kawo abun kunya wa gidanku ba zaki fita ki roki Allah ya sa ki fita a sa'a ki kaza kina ta roƙon ki gode wa Allah ki yi wa iyayenki albarka ki wa kin fita kina fita sai ki je gidan mijinki an shiga da ke gidan mijinki ma zaki yi raka'a biyu ki roki Allah kin gane ki roki Allah idan kika yi wannan naki ne wannan fa da daddare idan miji ya zo ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ayi alwala ayi sallah raka'a biyu ba da daddare idan ya zo zai yi alwala za a yi sallah raka'a biyu zai rike goshinki idan ya rike goshinki zai wannan addu'a Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha haka ne idan yin wannan addu'an a wannan lokacin ideally amfanin auren mai addinin kenan zai tambaye ki yadda ake auren tsarki wankan tsarki ya gaya miki abubuwa na addini ya nutsar da ke ya gaya miki aure ya gaya miki abin da ya baya yake so da wanda ba so ki bude baki ke ma ki magana kai ki fara wani tun da kai na ƙarya an zama ki fara bude baki ya ce munafika muna gane wannan a matsayin ki to an fara tafiya lokacin da kika zo kika zama uwa a matsayin ki na uwa ki dan fara tafiya za a zo a yi mu'amala zai siya miki abu a ci za a yi addu'a za a yi waye sai ki tabbatar da auren ki yana da manufa da kika zo aka yi wannan auren kar ki bari ki aure namijin da daga auren ki baki san ko zaki aiki ko ba zaki aiki fara sa miki implano ko ke a matsayin ki na nurse ki je ki fara daddannawa ki zo an jima kina cewa Allah mai na maka haka ake yi kowa ya sani family planning ke baki sani da mahaifanki yake ba Allah bai tsara miki ba ko dan ki ɗaya ne baki sani ba ki je ki zauna ki fara yi ki ta roƙon Allah shi yasa ake so ki zaba mijin aure na gari ƴaƴa albarka ne da su karki kuskure ki zubar ana zuwa bayan ki zo wannan an zo an same ya zo an gama mu'amala an yi waye an gama sai a zo annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce mana ayi addu'a don kariya daga shedan sai ya ce ayi Allahumma jannibna shaytan wa jannib zaina shaytan ma razaqana a roki Allah daga sharrin shedan daga tsanin shedan da sharrin sa idan har an samu karuwa a wannan saduwa in zai warning duk wanda suke kallon blue film kafin su yi mu'amala muna ganewa kar ki zama dabba ana saduwa da ke makota na jin ihunki ko miji ana jin ihunsa babu sirri muna ganewa because irin waɗannan abubuwan su sai affecting din yara idan an yi ciki muna gane wannan lokacin da kika zo kika yi ciki a rayuwarki kina nan kika zo kika yi ciki zaki ta roƙon Allah ya baki aihuwa na gari ko ba bane kin zo kin tashi ki tsaya da sallah akan lokaci ki yawaita karatun alkur'ani muna ji ki kwalliyan gidanki da karatun alkur'ani ba da series ba da invitation din aljanu ba mun gane wannan ko da zaki ga wani abu ki tabbatar da gidanki yana da tsari da na musulunci kar sallah ya wuce ki kar sallah ya wuce miji muna ji kina sallah kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba cikin ya albarkace shi ranan da aka ce miki kin yi ciki ko a ina kike ana cewa kin ciki wow congratulations wow ba ki yi sujudin shukur muna ganewa ki yi sujudin shukur shine kina kaskantar da kanki wa rabbal izzat kina gode wa ubangijin da ya ga dama ya saki a cikin layin iyaye muna gane wannan sai ki sujudu shukur kika sujudu shukur kika gode wa Allah sai ki fara roƙon Allah ya ɗayyaba cikin ya sa ɗa ne musulmi mai tsoron Allah mai bin sunnan ma'aiki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kar ki bari wai ke ina ya soyayya ki bari mijin ke sadu da ke kina haila don't do that kina ganewa kar ki ce ke wayayya ne kin yi bokon ki ba na hauka bane dan ke musulma ce kina da tsari kuma na musulunci mun gane wannan ki san wannan bayan kin zo ana goye ciki ki ta roƙa Allah taimake ki ai ko ayin da ake goye ciki daga first trimester second trimester da third trimester na ciki ana shan abubuwa wanda musulunci ya tare da misali kamar zuma man zaitun man habbatu sauda ana shan su zuman nan da muka gani yana daga cikin abin da yake sa yaro ya zama mai kaifin kwakwalwa mai mun sani kuna bada folic acid kuna bada me da yamma mene me Pasolate ana bada
fasolate ko to ni ma barin ba ku fasolate yanzu ni ma barin ba ku fasolate. Muna ganewa idan kika zo yanzu ke a matsayin ki na uwa kina zuwa yanzu an ce kina ciki sai ki samu na'ana ki rika tafasa na'ana kina sha da zuma. Na'ana kina shan shi ko danye ko bushashe yana hana miki mai amai, yana hana miki yawu. Muna ganewa yana kuma sa yaro da iko Allah ya zama very intelligent a ciki. Muna gane wannan. Ki yawaita kwanciya da alwala. Abinda na manta faɗa a baya shine idan aka yi mu'amalan aure da ke ki dinga yawaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka tambaye shi za mu iya kwanciya da janaba? Ya ce za ku iya kwanciya da janaba amma dai idan kun yi alwala. Wannan yana nuna mana cewa ko ki wanka alwala shine ko ki alwala ko ki wanka da daddare, amma kwanciya da janaba akwai problem. Yana iya affected din cikin da kika samu. Duk wanda suke nema cuce ki za su iya cutan ki da daddare. Mun gane wannan. Sai ki sha zuma 1 tablespoon da safe da rana da yamma, shine na first trimester kenan. Second trimester 2 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Third trimester 3 tablespoons in the morning, afternoon and evening. Muna gane wannan. Sannan idan kina da ciki, mace idan tana da ciki lokacin muna ganewa ki zamanto kina daurewa ko da ciki na sa kina kina azkar. Muna gane wannan. Sannan idan an zo zaki haifi yaro muna maganar suna na gari, ku zauna ku tantance suna. Ba inda aka ce uwa ta sa suna sai dai ya dan yi miki alfarma, so kare zama abun fada. Ke dai fighting din da zaki ji a samun suna yaro suna mai nagartaccen suna. Mun gane wannan. Idan aka zo kika zo aihuwa lokacin da akwai irin treatment da ake a musulunci. Muna ganewa idan kika zo shedan fa na bibiya, kar ku mana cewa shedan na bibiya. Muna ganewa idan kika zo kina nan ana ce miki naƙuda ne ba ji IV ya duba ba, to ina koya muku nurses kuma ku taimaki ƴan uwanku musulmai. Akwai masu ido muguntan ido lokacin da mata take da ciki. Muna ganewa a dauke ta idan ke nurse ce ta zo aihuwa in yin gwada kin ga VE ne tana ce ki mata ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala ta zawo ta zauna ki ce mata karanta ayatul kursiyu, ta karanta ayatul kursiyu. Akwai addu'o'in naƙuda da yawa amma za ki iya samun ruwa ki tofa suratul mulk a ciki. Muna ganewa ki tofa suratul mulk a cikin a cikin ruwan sai ki bata sai ta sha ta dan shafe jikinta ta fara addu'a su Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Tana roƙon Allah kafanta ɗaya na duniya yana lahira ki danga lanka ya barki ke da Allah kin cika raki ke kaza nasu sun na Najeriya. Wallahi akwai waɗanda suke da tausayi masu albarka. Allah ya muku albarka. Wallahi akwai masu tausayi ba wai babu ba, amma gaskiya akwai marasa mutunci. Akwai marasa mutunci da ba su da tsoron Allah. Mata tana dagura kina mata ihu, kina mun wari, kina mun kaza. Wallahi wata idan a wannan wurin da take nagura ta miki addu'a kin shiga uku. Mun gane wannan. Bayan nan idan aka zo malama ta fara tashi, idan aka zo kin zo yanzu kin zo ki za a yi wa yaro, idan namiji ne ana yanka masa dabba biyun Allah ya kore wa uba. Idan mace ce ana yanka mata daya. Kar ki je ki aure kishiya ta haifa maza yi mata biyu ki ce ki an tsane ki. Yau kar ki je ki ja musu iya yi a gida. Kin zo kin haifa yaro, kin zo a wannan lokacin ana yi wa yaro a sa masa suna nagari kamar da ku faɗa, suna rati a yi waye din shi a biya kuɗin masu aiki. To goyon idan ya zo yadda zaki zo ki goyon lokacin da kika zo nono dama mun sani daga wata 7 akwai medical yadda ake wanke nono ko ba ana wanke nono saboda bakin nono fasin nono ya budu ba. To a daga wata 7 sai ki samu man zaitun olive oil ba, sai ki dinga cleansing din bakin nonon da kike zai sa nan yake kumbura ya tsatsage ba zai yi ba da ikon Allah. Mun gane. Idan yaro ya zo zaki ba yaro nono kina daga nono sai ki bismillah, kina daga yaro no kina bismillah. Numfashin uwa a ciki shine numfashi da idan kika kasance uwa mai ƙarya mai zage-zage mai wayewa haka ɗanki zai yi. Shi yasa gadon uwa ake neman uwa ta garin. Muna ganewa kin zo kin fara ba wa yaro nono kin sake nono ta nan kina ta nono na nan daban, shatin na can daban, kina zage-zage a nan kina gulma sai ki jance ya gado a nonon mama. Ki yi addu'a ki aure mijin da zai ciyar da ku halal, ya shayar da ku halal, ya muku sutura na halal, domin shayar da yaro halal yi masa sutura na da halal ya ci abin da yake sa yaro ya zama nagartacce. Muna gane wannan. Idan kika zo zaki ba wa yaro abinci a lokacin ki kula da bismillah. In kika zo da yamma zaki kwanta da yaro, yanzu Allah ya ba mu sauki wannan yana nan ba na kallon fina-finai bane da batsa. Sai ki sa karatun Qur'anin ki, jaririn ki sai ki kira sunan shi Mustafa, Halima, Aisha, sai ki kwantar da ita ki ce bari in yi sallah, sai ki dan sa kira a ƙasa ki sa mata ko ayi mata uzbi kalimatullahi tamma min sharri ma khalaq ko haka ne. Na ki kwantar da yaron ki. Idan kika zo magariba na yi kar ki zama irin uwa daga kin haifi jariri kina bazar kina yawo da jarirai. Muna ganewa. Yamma na yi wannan goyar ku ana iyaye musu da majanyin nan su gogo baya yana da sirri.
baya yana da sirri da kuke ganin bayan nan ko aljanu suna tsoron bayan uwa. Baya yana da sirri, ke ko kin dauki yaro kin sa shi nan bazar kin sa gyalle anan yana faduwa nan wai ke yar gaye, yaro yana nan baya jin dumin uwa. An zo an da zaki magariba, almurun nan da iyaye suke ce almuru, a guji almuru sai a kira shi. Muna ganewa kina nan abinda zaki furci a baki ki zaman to alkhairi, dinga sa ma yaro albarka, kar ki zama uwa mai furcin banza da wofi. Yaro ya dan fara datawa, ba sai ya data daga shekara 7 aka koya masa sallah ko ke. In aka zo yaran mu ne yanzu yan baiwa ne, zaki dinga lankaya musu alkhairi a harshen su. Misali Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ko kuma ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Malik. Kira sunayen Allah. Misali kira irin wasan da ake yi, ba kina gidan a sa mishi wai a dauki waya, a dauke ki da min a dauki waya. Idan aka dauki waya aka kawo sai ki ja sa musu katun, yara sai katun, jarirai katun. Sa'annan idan za a je a kwanta da su, a nema uwa ki riga bin yaran kina kwanta da kina karkada gado da addu'a. A daina sake yara mu house helps, a daina sake yara mu house help da ba su da tarbiyya, ba ki san inda suka fito ba. Ki sake hakkin ƴaƴanki ba wata da ki sani ba. Muna gane wannan. Sa'annan a yi wa iyayen addu'a da ƴaƴan Allah ya musu albarka. Muna gane wannan. Shekara 7 idan an zo daga wurin ake koya wa yaro sallah, wani yaron kafin shekara 7 dama ke uwa ta gari ne, yaro ya riga iya sallah. Shekara 10 a raba musu wurin kwanciya, a koya wa yara rufe tsareci da ikon Allah su san me suke ciki. Ina kaman zan dakata anan suwa da goron jariri, in haka da ikon Allah wata ran zaki iya ci gaba da yadda zaki goya yaranki. Muna ganewa ƴaƴanki, yarki ki koya mata tun tana karama rufe jiki. A gida za ta iya sa duk kayan da kike so ta sa, saboda jikinta ya saba da wannan spirit din sa kayan. Ki koya mata abubuwa da yawa, mun bari saboda lectures din awa ɗaya ne da gurguru ne. Mun gane akwai abubuwan da ya kamata mu kai da bamu kai ba, amma with this idan kika dauka daga yanda muka yi da farko zuwa da ikon Allah zaki fa ƴaƴa nagartattu, zaki zama uwa ta gari da ikon Allah. Ba za a samu matsala ba, haka ne ko ba ku gane ba? Yanzu an fita daga matsala. Kina ga oge ke ma zaki bi ogoy guys din ne? Aisho to Allah ya tabbatar da alkhairi. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji gaggan jiki ya tsira. Mun yi abin da muka ga zamu iya da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan da ni da ku baki daya. Wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya fitar da shi daga kunnen ku da kunnan masu sauraro, masu ganin mu a duk duniya, ya fitar da su, ya fitar da shi. Allah ubangiji ya sa zai amfane mu, ya amfane masu kallo. Ubangiji rama, ubangiji kuma ya saka muku da alkhairi, ya saka ma sister cycle da alkhairi, ya saka wa malama Suwaiba, malama Ramatu da organizers din makaranta gaba ki Allah ya saka musu alkhairi, ya sa a gama lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya baku mazajen aure na gari, wanda suka yi auren Allah ya zauna da ku lafiya. Allah ubangiji ya sa ku zama ƴaƴa da iyayen ku za su yi alfahari da ku, mu ma mu yi alfahari da ku. Allah kuma ya sa a gama karatu lafiya, yanda aka fara lafiya a gama lafiya. Ƴaƴanmu na cikin makaranta masu leke-leke masu kwaɗayi Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka, ya ganar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Mazan masu tsilla-tsilla Allah ya musu albarka, su ma shiryar da su, ya ganar da su, ya sa a gama lafiya. Da wannan nake cewa fa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. To zan ansa mana muje. Leda ya fas. Assalamu alaikum warahmatullah. Akwai tambaya, wata ta ce ita addu'a take so Allah za ta yi aure. Akwai addu'o'in da za a bata ne saboda ta daina yako abinda da ta faɗa ki? Akwai fargaba. Ke yar kirki ne, ban saki ba, amma dai na yar kirki ne. Muna ganewa? Ke yar kirki ne fa. In kin ga mata na fargaba, da ba mu saba da maza bane. Ki ta addu'a ko cikin dare, duk addu'a da kika kewa ta istighfari kina gaya wa Allah. Ki kawo kukan ki gaban Allah, yi wa Allah kirari, ki faɗa kukan ki wa Allah, duk abin da ke so. Wallahi duk addu'a da kika in dai kika yi shi da yaqini Allah na karba. Ki ta istighfari, ki salatin annabi, ki sa hailala, ki waye. In kika gama ki zo ki kaskanta da kanki a gaban ubangiji, ki kirari wa Allah, ki yawaita sadaka, Allah zai dafa miki. Allah ya sa ya sa, Allah ya sa ya sa, Allah ya sa gidanki ne Allah ya zauna da ku lafiya, ya ba ku zuriya tayyiba. Wata ta yi tambaya ne akan tana son ƙarin bayani sosai. Gaskiya wai saboda wasu malamai sun ce family planning bai da kyau, so gaskiya ba mu da lokaci. Family planning a gurguje, abin da ake faɗa a gurguje ne. Family planning kai akwai tazara, akwai kayyade iyali. Mun gane bambancin? Kun gane tazara? Ni miji ya zo ya baki warning mijin zamani ne. Ni barin gaya miki ban shirya aihuwa ba, zai ciki. Wallahi akwai wanda ya gaya mu yace sun zama da ciki da shi da matan shi yayi bakwai matar aure. Ta
ta yi azubar kina ta bin shara ta zubar miki an jima aihuwan yanzu ya zo ya gagara ana ta neman aihuwa yanzu an jima zai je danno mai haihuwa ya kawo ya cuce ki ko in ce kin cuta kanki ke kika yadda masa. Muna ganewa abin da ake nufi tazara saboda yaro ya samu lafiya, matar ma ta samu lafiya, saboda mahaifa ya dan huta ita ba ta haihu. That is family plan din da aka in an tabbatar da cewa ba zai miki illa ba, abin da ake la'akari da shi kenan. Idan zai miki illa kuma musulunci ya hani da shi, domin zai zo ya ja miki masifa shi kuma. So a kula a san me ake ciki, ko ba ka bane? Wannan shine a takaice. Muje. Sai kuma wata take ce Allah ya za a yi a gane wannan miji na gari ne, alamomi da kake so. Ina da yariya. Ai mun faɗa ko? Alamomi kike so? Na farko kullum abin da nake faɗa shine idan ke mai addu'a ne mai tsara kanki, misali kina kokarin tsara hakkin Allah. Kun san ko yanzu kamar namiji ne zai mana waya da Allah yana son mata ta gari, shi wani irin tarbiyya ne da shi namijin na gari ne? Kin gane wannan? Idan kina son miji na gari da farko tukunna dole sai kin tsara hakkin Allah da hakkin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin mutunta kanki, kin mutunta iyayenki, kin mutunta al'umma. Muna gane wannan? Kin san cewa irin wayannan abubuwan da na jajjera kin dan kare kanki daga shi ne na farko. Abu na biyu, duk mijin da zai zo ya neme ki ba zai tsaya tsarara a hanya yana neman ki haka zaki ga yana Allah zai tsare ki, don tsaron na Allah ne. Sai ya tsare ki ga yana neman kawarki da kuke da mai tambaya ina ne gidanku. Zai je gidanku ne direct, zai nema waye babanki, zai nema izini ne. Muna ganewa zai nema izini ne, ba zai miki maganar banza a hanya ba. Wallahi ina son ki ne, na ganki na so ya dame ki da ya karba nan ba ya dame ki tsakan dare, ya dame ki, you are the only mosquito in my net, I cannot sleep without you, I can't do kaza. Mun gane wannan? Muna ganewa yawa. Ba ya tare ki a hanya ya dauki wani sweet ko cingon ya ba wa kawa ta kawo miki ba. Muna ganewa? Ko ya fara cewa kai zo banki nan ya min kyau kina miƙa hannu, ba irin wannan ba. Ko ya ce kawarki ta kai ki wani ɗakin aboki kwado a wurin, ba irin wannan ba. Muna ganewa? Ya kai ki me zaki a ɗakin aboki, ko ya tare ki ta lungu da daddare a school, ke ne tare ki ta lungu, sai a gan ku amanne, ke ba namiji ba ke ma mace ba, ana kallon ku kaman inuwa, ko wajen karatu ya ce miki waye, ko yana neman ki ku shiga moto ya rungume ki yana miki komai, sai ki ga komai zai miki saboda yana samu yana dan tapping current, yana tapping current. Ba irin wannan ba. Wannan dai a takaice shine zaki ga shi yana tara mutuncin ki, ba zai da ko wani ne ya ganki da shi bai gane ba, wallahi bai fara neman ki ba lokacin zaki ga yana kishin ki sosai, baya san abin da zai taba ki, yana kishin ki. Wannan shine mai kare ki. Muna ganewa yana son ki saboda Allah, ko bai aure ki ba ya tara mutuncin ki. Haka ne, amma namijin da zai bi ki yana so ya tattaba ki kai, ko ya ce you have never shown me you love me. Duk su taxi da kike yi Allah ya sa kai ne miji na bai ishe shi ba, you have never shown me. Ai na za ku haɗu. Wannan love a yi aure a nuna soyayya. Muje. Sai wannan kuma ta ce malama ina so a ƙara jan hankalin 'yan uwa ɗalibai musamman mazauna hostel. An zo wajen ma'aikata asibiti ɗan gayu akan tsafta. Ta ce don gaskiya abin da ake yi ya ɓaci, kuma menene musamman ma harkar bayan gida har wajen haka ne kwanciya. Ku daban ne. Ai ni ne wallahi shiru zan yi, barin gaya ni na da wani abu. Idan aka kawo karan da ya shafa dukkan mu, ai ba ka magana ka ce haka ne, don kai ma kana ci. Shiru zaki, wallahi shiru zaki. Yanzu dan Allah idan na shiga hostel ɗinku yanzu na ga dotti, idan na ganki ba zan ce hostel ɗinku ba ne? Zan tire ki daga ciki ne? Na san ke kina gyara ko ba kya gyarawa, so in ana wannan maganar shiru kake kama bakin ka shiru, domin ya shafe ku. Barin gaya muku abin da ba ku sani ba. Kun ga tsaftar nan wallahi ibada kike, rabin addini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine likitan likitoci, mai tsafta, masu tsafta, wanda ya karanta da mu tsafta. Shi ya gaya mana cewa mafi karanci abinda zaki na imani, mafi karanci shine ki ga datti a hanya ki dauke shi. Ashe ku ibada ne. Ni abin kunya shine ba nan an kira shi School of Nursing, a zo ana magana daga School of Nursing, malaman tsafta, malaman likita ne ko mene, malaman likita ko mene, masu kula da lafiya, yau daga ku ne ake cewa wai datti abin kunya. Wai ya zula a ja a yi bayan gari a gefen bayan, a yi babu flushing, a yadda pad, a yi waye. Na faɗa na sake na faɗa, wallahi billahi kuna ji na. Wata rana da wata principal ne aka bayar biya ka, muna zaune sai muna magana, sai ta ce mu a garin mu kashi yanzu, kashi da kuka sani bayan gida ba bayan gari, ta ce ana ɗiban sa a yi asiri da shi.
kin san wani makaranta kike, kin san me zai faru, ba ke zama ba. Bayan gari ana ɗiban shi ai yanzu ba ku ga mutane suna jefa su pretend ma kwata bane, suna ɗiban pampers su ɗeba pad a hanya. Wallahi wata idan ta samu pad ɗin na rantse muku da Allah tsafi da shi, tsafi zai da shi. To ke kuma kazama bazar ni da ku gani barin gaya muku ni bana yadda pad na ma anyhow. Zai baki mamaki idan na yi tafiya dawowa da shi nake san inda na kona shi, zai baki mamaki. Let me just tell you, ina ne zaki rawa mutane da pad, ki je ki tayar da pad, ko ina kika je ki yadda pad, tsare ki ne, mutuncin ki ne, kimar ki ne. Wallahi mu gyara, kuma wannan ibada ce. Yaushe ne zaki kawo mu hostel, in zo ga hostel da Allah? Zan zo hostel, bar ku ji, zan zo hostel. Daki nawa ne mutum a daki? Akwai mai 8, akwai mai 7, akwai mai 9, akwai mai 4. Ku tsaya. Karatun da zan baku yanzu shine ba masu 4 a takbir a sanya shugaban tsafta na daki, masu 4, masu 7 a sanya shugaban daki. Ni ne nan na faɗa, zan zo kuma idan kawai na zo abin ɗaya zan faɗa, a bani shugaban tsafta na daki kawai, ita za a bani. Kun ji me na ce? Ku tsaya don Allah. Malama Suwai baki taimake ni, ba su kawai, kuna ji na? Wayannan shugabannin daki ku je ku tsara. Wannan mun yi magana ne a tsarin mu na musulunci, ba a tsari na girman kai da jiji da kai da iya yi ba. Mun yi magana ne a tsarin da za ku samu lafiya, a tsarin da za ku gyara rayuwanku wajen wannan aure da zamu. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu discussing da ba mu yi ba saboda lokaci. Wannan abin da nake so, idan kuka tsara haka, idan yau kika ce Maimuna yau ke ne da shara, ta share daki ta gyara. Toilet ɗinku ƴan ɗakin ku toilet ɗinku ɗaya ne, ai daban-daban ne toilet ko? A ƴan ɗaki ɗaya ba su toilet? A tarake? Idan kuka ɗauka gaba ɗayan ku ɗauka ko da yamma ne, ba za ku iya yin sadaka wa toilet, ku gyara toilet ɗinku ba za ku iya ba? Za a yi roster kawai, muna ganewa. Ku yi DT roster mana, ai zan zo, wallahi ba ƙarya ba wasa nake ba, zan zo. Ku ji abin da na ce? Zan zo. Malama, will pay them a surprise visit. Zan zo. A je yau, effect from this evening, ku je ku zauna ku tsara. Zan zo zuwan bazata kuma rai zai ɓaci. Zan zo zuwan bazata rai zai ɓaci. Juwairiyya ce fa, zan zo zuwan bazata rai zai ɓaci. Ita wannan godiya ta yi akan wannan presentation da aka yi, kuma ta ce don Allah malama ki dinga tunawa da mu kina zuwa. Idan kuka kira ni zan zo. Kuna ji? Idan kuka kira ni wata ran na zo, sai mu zo mu yi babin tsafta shi kaɗai, ki ga yadda ake tsafta. Ba wai kawai a fito da ki aka ganki daki dotti kina haka a waje kina. Alhamdulillah, gaskiya an samu amfani a ɗan takaitaccen lokaci. Mun so a ce ya fi haka. Kuma ranar abin da ya sa kuka ga muke ta gaggawa, ranar naku ne ya dan abu ya kyautu ma a canja, saboda majority ana azumi litinin. Gaskiya za ka sauri da take ta yin Sulaiman Haris din yana zaune na jiran. Sosai. Maganar gaskiya ne, na san gidanka. Na san gidanka sosai. Ke me kina da aure ne? So ya kyautu ku canja. Kina da saurayi? Ina da ko? Waye za ta yi aure? Ku ɗaga hannu. Waye za ta yi aure? Waye? Waye za ta yi ko? A takaice dai wannan karatu da aka yi mana yana da kyau ku je ku yi tunani. Na farko ku gane ma tukunna ku mata ne, in gane ni mace ce ma me ya dalili wannan abin, ku je ku yi tunani. Duk wannan abin ya shafa sai kin san ma ke mace ce tukunna. Ko maza. Abin da zan kara kawai shine abin da duk malama ta faɗa mu sani, mace tana karkashin mutum hudu. Na farko akwai mahaifinta, na biyu akwai yayinta, na uku akwai mijinta, na hudu akwai ɗanta. ku je ku duba ku yi bincike ya aka yi zama haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Sallu an yi addu'a ne? A bai ba. Sallu ala nabiyul karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.
ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya hadis samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah kai ne Allah ubangijin da ka isa, wanda baka haifa ba ka haife ka ba, ubangiji mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin al'arshi wanda ka isa. Ya Allah kai ne mahallicin mutane, mala'iku, aljanu, dabbobi da tsirrai. Ya Allah kai ne ubangiji mai sanin sirrin ranar sakamako, ubangiji muƙaddarin komai da kowa akan bayinsa. Ya Allah mun kawo kuka mu gabanka, ubangijin da ka isa, mai komai mai kowa, adis samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah muna roƙonka ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda shedan ya rijaye mu kai. Ya Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah muna roƙonka musulmai ƴan uwan mu su ga gidan gaskiya, Allah ka ji gansu rahama kai haske gabarukan su. Idan namu yazo ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah ka sauka mana daukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kai arhamar rahimin ya zulal wal ikram. Ya Allah muna roƙonka ka ba wa iyayenmu da mazajen mu karfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ya Allah muna roƙonka muna kaskanta da kawunan mu zuwa gare ka, masifan da Maiduguri sai shiga Allah ka fitar da su. Ya Allah mu kuma ka tsare zuri'an mu. Ya Allah wannan damina namu da yake zuwa ƙarshe, ya Allah ka sa a girbi gayan abun gona masu albarka, ka raba masu gona da barayi masu yawon dare ya rabu izzati. Wannan makaranta da muke Allah mu roƙe ka ka ba mu rabon mu, ka buɗa mana kwakwalwar fahimta da ganewa. Ya Allah ka sa mu yi karatun na tsoron Allah wanda zai amfane mu ya amfani al'umma ya rabbal izzati. Ya Allah muna roƙonka wanda ba su yi aure ba a cikin mu ka ba su mazajen aure na gari, wanda auren ya mutu Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Ya Allah wanda suke da auren Allah ka zauna da mu lafiya ya rabbal izzati, ka ƙara mana dankon soyayya tsakanin mu da mazajen mu. Ya Allah ka ba mu zuriya tayyiba, ya Allah ka ba mu zuriya tayyiba. Ya Allah muna roƙonka abinda muke tsoron sa Allah ka sa ya zame mana ba abin tsoro ba. Ya Allah ka jarabce mu da abinda za mu iya ya rabbal izzati. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka karbi ibadun mu. Ya Allah ga bayinka a mande cikin yamman ka ya rabbal izzati, muna neman alkhairi daga gare ka. Ya Allah alkhairan da yake rayuwar mu ka tabbatar mana da sharrin da yake ciki, Allah kawar mana da shi. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.